Yeah. Dukai. Bismillah ya ilahi tabaraka Allah zul jalali abu rahimun khaliqinmu. Allah ba mu dubin basira domin yau mun ɗauki hanya za mu gidan Shamsul Wasila. A'a shauki dakata, kadda ka manta ni salati gun manzo mai dubin risala. To Allahu da zubo ɓuɓɓugo wazo tukuɗo ka turo ruwan hadari adadin salati ga annabi mai daraja da seti. Da alayansa sa da suma, sahabbai su suka tara kima, a san Mahmudu suna da himma da jikokinsa muke gadara. Lalle da su ko muke gadara. Shakti Jani kakan ɗarika na Shakti Ilani ina gashe ka da ɗan godiyo shirya mi kakka na Shak Barhama uban ɗarika. Wannan zancen gaskiya ne, To. Shak Barhama uban gida ne, Eh. a san Mahmudu kwarai gwani ne duk mai kinsa yana asara. San mai san Mahamudu so ne, san mai kin Mahamudu ki ne, kin mai kin Mahamudu so ne, kowaye kuwa jahili ne. Lalle kuwa yayi asara, amma kan tafiyar ta balle mu gaida sharin mai sa a kulle, turmi sha dukan kwakwale mai gyaran zuciya ya lale Imam Sanin mu uban gida ne. Salama ala girgijan halitta tunkawan bayi fitacce. Assalamu ala arzikin halitta kai ɗaya ne maganin talauci. Salama alaika majingina ya abin koyo baka butulci. Salamu ala tushen wadata mai Allahu cikar aminci. Yan shabbabu kofar gidanka mun zo ne da yabo gare ka. Ya Mahmudu ka taimake mu dama can ka saba bamu. Mai Allahu abin yaban mu tunkawan bayi karimu. Ya mafaka mai sa a dace, Yeah. annabi mai kinka za ya zauce ya lalace ya ɓace ya goce cikin jahannama can yabo ne. Annabi sha makurar isa ne To. domin ya wuce wana Yeah. da wana farai gatansa shi ne. Wai kai na ji kana ta wani, su wane ne ka faɗa mu gane. Wannan zancen ladabi amma tun ga kunne ma ku gane da annabi Isa har da Musa da annabi Adam shi uba ne. Lallai ko zancen ka dutse ka du halitta shi uba ne. Yeah. Ai an yi wani lokaci ne da Allah ya tambaya a sannan. To. Dukkan halitta du muna nan kamar kwaye zarra a sannan. To fa ya aka yi a sannan. Allah ne ya tambaye mu, shin alassu bi rabbikum kowa gun kuwa ya jigum domin ba amsa gare mu. To ya aka yi shin me ya faru wai shin namu yana ina ne. Yana nan dai ya taimake mu, irin amsar da ya ba ilahu. Me ya faɗa ka faɗa magane ansar me ya faɗa magane. Bala ya ce tabbas ilahu, kwarai anta rabbuna karimu. Lallai dai kuma mun yi sa'a, da an yi shiru ko da na sa'a halittar ma da an fafasa. Wannan zancen na fahimta lallai annabi ya azurta mai ceto kafin halitta mai ceto bayan halitta. Mai nasara shafi'u hashiru bashirun canza nau'u abu gaburin ya abu annabi mun ne magare ka. Habibu Muhammad ya shafi'u bashir mubashir ya nabiyin ma'i gausin ya giya suka taimaki yan shabbabu naka. Ya sanadin halittu annabi ne arzikin matattu, dan sanadin ka kowa ya yantu, dan sanadin ka ake karatu. Muhammad Hamid ya rasul miftahul jannati salsabil mubarrun kafi ya jamil na annabi kai na nufa kalilu. Ka ce mani mai karshen wadata, mai Allah kalikin halitta wanda da shi ɗaya an azurta kurin fuskan kat mai sarauta. Mai mulkin duniya da lahira wanda a komai bai asara shakunya baka gadara da wari'u sai abban karima. Ka cutai shi ya ma mutunci ka mai laifi ya masa sauti kana kyararsa ya ma adalci koyi da annabi ya fi yanci. To sha'irai aiki gare ku dan duniyan yau na ganin ku ku haɗe ba mai gane kanku dan tafiyar mu iri guda ce. Lallai kuwa iri guda ce, mai san annabi bai butulci, mai san annabi bai zalunci, babu munafunci da ɓaci mu so junan mu cikin aminci. Na annabi shauki sai ma'aiki a annabi ne ko muke sassauci, na annabi shauki kowa namu ko da kare ke san habibu, na annabi shauki ga mutare ma'aji komai sai habibu. Kukan kurciya ce jawabi, mai hankali ke gyara aibi, ku gane annabi ya fi 'yanci 'yan shababu gidan mutunci.